gwanki tirabulin an ta wasu ba karya gwanki ikon Allah tafiya kuma ba karya ba alkawari ko kana cikawa bismillah Allah sarki jallalla nan da zalman zora Allah karo mana nasara kamfanin mu ya shara jajar sai yan damfara kuma ba ma yin yaudara ko dan fasin da su tunzira mu ba ma sa tunzira wannan ikon Allah ne sarki Allah jallalla shi mai kare daga kowa gwanki tirabul mundara an ta wasu mundara hattara wannan taran fasin za ba ma yin jayin ja dan Allah ya yarda al'umma da sun shaida gwanki tirabulin an ta wasu ba wani karya ya Allah kuma zai kama mana zirga gwanki tirabulin an ta wasu gagara ba da ni dai zan tunawa za na faɗa ku jewa kunne ku yi buɗewa kwakwalwa ta yi ɗaukewa kamfanin muna ta yi bawa don a yi maka biza ta zuwa saudiya so a yi maka biza ta zuwa amerika so a yi muku biza zuwa london har dubai kuma ban kyale ba kai kuma har matan gida ta sana al'umma yan kasuwa yan tara akwai biza akwai biza kamfanin babban gida wallahi ba ma gargada gwanki ba ma gargada tirabulin ba gargada an ta wasu ba gargada ya Allah ka kare daga mu dan darajar manzo sallallahu kamfani ba shari babu je ka dawo kun zo biza ko tiket ba tension ba hypertension za ku lega nation za mu ba ku action fasinjoji ba tension sai ne na ce congratulation gwanki na ce madalla saurara mana dakata mana malam ku bai nawa al'umma na gaya muku mai san gwanki nawa darmanawa za ka zo darmanawa za ki zo karauni lokal gwamnati tirabulin antowas gwanki mai san ku garinmu a garin saudiya babban ofis dinmu jarumin sir za ku zo nan premier hotel a garin saudiya za ku same mu za ku neme mu a garin saudiya hakatar ba karya hadda bai kuma ba wani karya yau ta tafi kamfanin nan ya zama babba gwanki tirabulin antowas ne kan gaba Allah ya yarda gwanki yau na da ci gaba mai san zuwa kasar saudiya kar kai gaba sauki ya samu Allah shi ne ya daga mu jirgin mu na zuwa har China jirgin na legawa har Dubai daga nan kuma ya katar gwanki sai dai madalla Allah mu yayo karewa